kare shigowa wannan tashar idan yau na shigo baka na farko ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna kararrawa wato alamar liking don da zaka ba mu kwarin gwiwa kuma ka rinka samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai mun gode. Aje makaranta gwadan guban ka kana zuwa makarantar nan yace ko ba asara kudi nake ba eh ina zuwa ka san su mazan yanzu suna sai su aro mota sai su je ka papa can kai kai kware ma kuwa ha Allah dai Allah ya dai papa Allah ya baba har ma ka huta ya wallahi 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 kana cikin muka ce wallahi bari mu kawo mai wallahi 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 ta bi kai ma na ka wallahi wallahi ya baba wallahi wallahi ya baba wallahi ya ruwan mai baba wallahi ai na kwaraba ni ta tafi can jahar doki kai Allah ne ban aure wallahi nake koyi na fada ma so ni gayi koyi yuzo na fada ma ya ban ya ban ya rinya wallahi ya zuwa da ma ban ta ko ni ya gani ba ko ni ya gani ba wallahi na fara mara yiwa kai ah wallahi wallahi ni da baban sa wadanta mallaka kan wannan kai yarinya wallahi babu abin da ba zai iya ba bismillah wallahi tabbai ah masha Allah da sa wallahi na debo kishirwa na debo kishirwa wallahi malam papa gaskiya ne ti ya kai ai ba ni nan ayin fara ma wannan ruwan fa akwai dadi wallahi yadda ka san na jahar Bauchi jahar ma abocin wallahi mai sau ai mana dusa ai sai dai a duba dai masu manyan kai wanduna shishina wallahi Allah ya dai mai babban wannan kai ma ba gida kai yanzin nan ma nan gun kai tushe la ilaha illa Allah haka dogaye suke haka dai dogaya bakiyo sayani ki dai zan wacina ni ki kyau na kamani tunda nace ki nake so ki ba ce min kina so na